Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan bidiyo zan nuna mana yadda za ka maida Telegram ɗinka su koma chat folder, yadda ba za ka mance duk wani mining da kake yi ko kuma duk wani chat folder a chatting da kake da mutane ba. Kai tsaye mu zai zuwa cikin bidiyon domin ganin yadda za ka yi shi wannan aiki ɗin. Da ka shigo zuwa cikin Telegram ɗinka, sai ka taɓa nan yanka uku da suke ɓangaren hagu a can sama, sai ka zo ka taɓa nan inda ka ce setting. Bayan ka shigo ka taɓa nan setting daga nan ƙasa, za buɗe ma kamar haka, sai ka zo ka nan ƙarshen ƙasa ka taɓa inda aka ce chat folder ɗin nan, gashi nan mai alamar file manager. Bayan ka taɓa shi sai ka zo ka daga nan ƙasa sai ka taɓa create new folder kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu taɓa. So da zarar ka taɓa create new folder, a nan za ka sa sunan folder da kake so, ko mining ne ko ma menene. Yanzu dai bari mu sa mining misali. In ka ga dama za ka iya sa ko farming ko ma menene kake so ka saka, sai ka taɓa add chat ɗin nan. In ka taɓa add chat sai ka zaɓi duk mining da kake so ka sa a wannan folder ɗin, ka jera su. Misali yanzu gashi nan wa'annan wanda muke makin ɗin, sai mu ce save daga nan sama. So in muka taɓa saving kamar haka, za mu iya fitowa waje, mun kammala creating folder namu kenan. Daga nan cikin mining a Telegram ɗinka za ka gashi nan mining daga nan ƙarshe shine folder da muka ƙirƙira na ƙarshe. Sannan masu tambayan Telegram channel ɗina, link ɗin shi na comment section, za ku iya zuwa ku yi joining. Kada ku manta ku like wannan bidiyo, sannan ku danna mana alamar subscribe domin samun ire-iren waɗannan bidiyo da zarar mun ɗora ya iso muku ba tare da mun tsaya sharing nashi kamar haka ba. Na gode.